Masu saurare da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na karfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za a ji cewa shugaba Biden ya buƙaci Amurkawa su haɗa kai wajen yaƙi da ɗabi'ar wariyar launin fata bayan samun ɗan sanda farar fata Derek Chauvin da laifin kashe George Floyd. Yayin da al'ummar Chadi da sauran ƙasashen Afirka makwabta ke alhinin rashin shugaba Idris Deby wanda ya jagoranci ƙasar tsawon shekara 30. Masana na tsokaci kan abubuwan da za a ci gaba da tunawa da marigayin. Kusan da wuya ka ga wanda baya son shugaba Deby saboda dalilai da yawa, musamman ma yawan halartar yaki da yake yi a daidai lokacin da wasu janar na soji ko shugabanni na wasu kasashe suna cikin sanyi suna rayuwa, shi a duk lokacin da barazana ta zo ba ɗaya ba biyu ba da shi ake zuwa yaki. A Najeriya, ƙungiyar ma'aikatan kotuna a ƙasar ta lashe takobin ci gaba da yajin aikin sai baba ta gani da ta faro tun farkon watan nan duk da taron da aka ce an cimma daidaituwa domin warware matsalar su. A Najeriya dai yayin da aka shiga kwana na uku na wahalar man fetur a babban birnin ƙasar Abuja. Kamfanin man ƙasar NNPC ya ce yajin aikin direbobin dakon mai ne ya haifar da hakan kuma an sasanta. Sai dai ga irin halin da wasu ke cewa sun shiga. Ai na fi awa 5 a wajen nan. Daga muna nan an sa motoci ya fi sa irga amma mu ga ma'anan a zazzane tun ɗazin. Girman garin nan ne da iya wurin da na san wallahi na je na babu mai. Mun nemi mu shiga an hana. Ai tun jiya nake yawo ban samu mai ba. To kafin wannan da ma wasu rahotannin sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya, sunana Umai Masani Abdulmomin. Shugaba Biden ya buƙaci Amurkawa su haɗa kai wajen yaƙi da ɗabi'ar wariyar launin fata bayan samun ɗan sanda farar fata da laifin kashe George Floyd. In order to deliver real change and reform, we can and we must. Mr. Biden kenan yake cewa idan ana son ganin sauyi na haƙiƙa za a iya kuma ya zama wajibi a haɗa kai. Samun Derek Chauvin da laifin muhimmin ci gaba ne a fafutukar tabbatar da adalci a Amurka. Siri ya ce irin wannan hukunci ba kasafai ake samunsa ba. Mataimakiyarsa Kamala Harris ta buƙaci sanatoci su amince da ƙudurin dokar yi wa aikin 'yan sanda garan bawal wanda aka yi wa lakabi da George Floyd Policing Act domin shawo kan matsalolin wariya da rashin adalci a fannin shari'a. Ta ce bakar fata musamman maza baƙaƙe ana musu kallon ƙasƙanci kamar ba mutane ba a tarihin Amurka, kuma dole hakan ya sauya. An shafe kusan sa'a 11 ana ja'in ja kafin masu taimakawa alkali su yanke hukuncin samun Derek Chauvin da laifuka 3 da ake tuhumarsa da su na kisan gilla da kisan ba da gangan ba. Sai nan gaba za a yanke masa hukunci wanda ka iya kasancewa ɗaurin shekaru kusan 40 a gidan yari. An gudanar da gagarumar zanga-zanga a sassan duniya kan wariyar launin fata. Bayan hoton bidiyo ya bankaɗo yadda Chauvin ya amfani da gwiwar ƙafa wajen danne wuyar Mr. Floyd na tsawon minti 9, duk da roƙon da ya riƙa yi yana cewa ya kasa numfashi. Ƙungiyoyin farar hula da iyalan George Floyd da 'yan uwa sun yi murna da wannan hukunci da suka ce zai kafa tarihi da adalci kan wariyar da ake nunawa a Amurka. Shugabannin ƙasashe makwabtan Chadi sun nuna kaɗuwarsu da shiga alhini bayan samun labarin mutuwar shugaban ƙasar Idris Deby, wanda aka harbe lokacin da ya jagoranci sojojin kasar a fitattakar 'yan tawaye. Shugaban riƙon ƙwarya a Mali ya ce mutuwar Deby babban rashi ne a yakin da ƙasashen Sahel ke da mayakan jihadi. Shugaban Nijar Bazoum Muhammad ya bayyana Deby a matsayin mai nuna sadaukarwa a yaƙi da ta'addanci. Yayin da shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ke yaban irin rawar da ya taka a yaƙi da mayakan Boko Haram. Mutuwar Deby ta zo ne bayan sanar da shi a matsayin wanda ya lashe zaben shugabancin kasar karo na 6. Sojoji sun ce ɗansa Muhammad Idris Deby kaka ne zai rike shugabanci zuwa lokacin wani sabon zaɓe a shekara mai zuwa. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyoyi 6 da ke buga wasan Premier Ingila da ke cikin sabon gasar da aka kirkira ta European Super League sun sanar da janyewa daga wasan. Arsenal da Liverpool da Manchester United da Tottenham sun bi sahun Chelsea da Manchester City da suka sanar da janyewarsu tun da fari. To get this breakaway off the ground, one that threatened the entire footballing. Wakilin BBC ke ne yake cewa barazanar da wannan ballewa ta haifar abu ne da za a jima ba a manta ba. Gasar da aka kirkira a ranar Lahadi jagoranta ya ce zai duba yadda zai sake sabunta shirin.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta UEFA ta yi maraba da matsayin ƙungiyoyin. Manyan club mafi arziki 12 a Ingila da Spaniya da Italiya da suka balle domin kafa wannan lig ɗin sun sha Allah wadai daga magoya bayansu da gwamnatoci. A nan gaba kaɗan ake sa ran shugaban Rasha Vladimir Putin zai gabatar da jawabinsa na shekara kan halin da ƙasar ke ciki, wanda ke zuwa a daidai lokacin da dangantaka ke daɗa tsami tsakaninsa da ƙasashen yamma. A makon da ya gabata, Washington ta zargi Moscow da laifin da ya kai ga takuri jami'an diplomasiyar ta 10. NATO da tarayyar Turai na nuna damuwarsu kan girke dakarunta da Rasha ke a kusa da iyakar Ukraine da Crimea. Jawabin na kuma zuwa ne yayin da Alexei Navalny da Rasha ke rike da shi ke kwanci a asibiti bayan yajin cin abinci da ya shiga. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin namu ne daga Amurka, kuma kamar yadda watakil kuka ji a cikin labaran duniya, kotu a Amurka ta sami tsohon jami'in ɗan sanda Derek Chauvin da laifin kisa bakar fatan nan George Floyd a watan Mayun bara. Masu taya alkali yanke hukunci sun shafe tsawon sa'o'i kusan 11 suna shawara kafin suka cimma matsaya, inda suka same shi da laifin kisan gilla da kisa ba da gangan ba. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana. Yadda mutanen da suka taru a wajen kotu suka rika murna a lokacin da aka nuna musu hukuncin da aka yanke wa Derek Chauvin, wanda kotu ta same shi da laifin kisan bakar fata George Floyd. Derek Chauvin ya kasance a zaune kuma bai nuna wata alamar damuwa ba lokacin da alkalin kotun ya karanto masa hukunce-hukunce guda 3 da aka same shi da laifi. Mai gabatar da kara bai wahala ba wajen samun shaida da ta nuna cewa tsohon jami'in ɗan sandan Minneapolis ya yi niyyar kashe George Floyd, kuma matakin da ya ɗauka ne sanadin mutuwar Mr. Floyd, kuma harin shi kansa da gangan ne ko ya rashin tunani. Babbar shaidar da aka gabatar wa kotun ita ce hoton bidiyon da ya nuna yadda Chauvin ya ɗora gwiwarsa akan wuyan Floyd har tsawon mintuna 9 da daƙiƙoƙi 29, wanda wani abu ne da ya janyo ɓarkewar zanga-zanga a faɗin ƙasar, kuma ya sauya alƙiblar da Amurka ta daɗe tana muhawara akan launin fata da adalci na zamantakewa. Shugaba Biden, wanda ya yi magana da iyalin marigayin a jiya Talata, tun farko ya ce fatansa shine masu taya alkali yanke hukunci za su yanke hukuncin da ya dace. Ya kuma ce lokaci ya yi da za a aiwatar da sauye-sauye masu ma'ana a aikin 'yan sandan Amurka. George Floyd was murdered almost a year ago. There's meaningful police reform legislation in his name. Ya ce kusan shekara guda da ta gabata ne aka kashe George Floyd. Akwai dokar garan bawul ta 'yan sanda da aka yi a madadinsa da za ta magance rashin da'a a cikin aikin 'yan sanda don dawo da aminci tsakanin jami'an tsaro da mutanen da suke ba kariya. A yanzu tsohon jami'in ɗan sandan zai kasance tsare a hannun 'yan sanda har zuwa lokacin da za a yanke masa hukuncin ɗauri a gidan kaso, wanda ake ganin zai kai shekara 40. An gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. To daga Amurka bari mu je Chadi inda ake zaman makoki. Al'ummar ƙasar Chadi sun waye gari a yau cikin makokin rashin shugaba Idris Deby, wanda ya jagoranci ƙasar tsawon shekara 30. Majalisar miƙa mulkin soja a ƙasar ce ta ba da sanarwar rufe iyakokin Chadi tare da ayyana makokin kwana 14 bayan mutuwar Idris Deby mai shekara 68. Mutuwarsa ta zo ne sa'o'i ba an bayyana shi a matsayin wanda ya sake lashe zaɓe a wa'adi na 6, zaben da ke cike da takaddama. To ko yaya 'yan adawa suka ji da mutuwar Deby? BBC ta zanta da wani jagoran adawa da aka hana tsayawa takara bayan an ayyana shi a matsayin wanda ya yi yaranta sosai. Ga kuma abin da Suki Masra, shugaban jam'iyyar Transformers of Chad Party, ke cewa. You know, I would like to convey my condolence to his family, but I was the last leader he met. Da farko zan so na mika sakon ta'aziyya ta ga iyalinsa.
Ni ne jagora na ƙarshe da ya gana da shi wata guda kafin zaɓe. Kuma abin da na faɗa masa shine lokaci yayi da zai sauka daga mulki. Saboda al'ummar Chadi suna buƙatar canji. Sai dai abin takaici ba wannan yake son ji ba. Amma dai ba ma wannan ba. Ina son yin magana ne akan makomar ƙasar nan. Abin da al'ummar ƙasar nan ke so shine samu wani mutum bisa tsarin demokaradiyya da zai jagoranci sha'anin miƙa mulki zuwa hannun zaɓaɓɓiyar gwamnati a ƙasar nan. Don haka mutanen Chadi ba sa son su ci gaba da tafiya akan tsarin nan. Baiwa ɗan tsohon shugaban ƙasa mulki da sauransu. Wannan ba shine abin da 'yan Chadi suke so ba. Lokaci yayi da za mu shirya miƙa mulki cikin kwanciyar hankali tare da shirya tattaunawa da za ta kai mu ga samun kwakwaran zaben demokaradiyya. Su wane ne kake gani ya kamata su shiga wannan tattaunawa? Everybody, civil and military people, the rebels. Kowa da kowa, fararen hula da sojoji har ma da 'yan tawaye ya kamata zo a zauna da su, saboda wannan batu ne na gina makomar ƙasa. Don haka bai kamata kowa ya ji tsoro ba, saboda abu ne da za a gudanar cikin kwanciyar hankali sannan a shirya muhawara. Kuma a cimma matsaya mu kafa hukumomi bisa la'akari da aƙidoji mabambanta, cibiyoyi kamar Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Afirka da sauran ƙawayen ƙasarmu daban-daban suna iya zuwa su taimake mu akan haka. Ko da yake kai ɗan adawa ne, amma idan zaka faɗi abubuwan da za a tuna mulkin Idris Deby na shekara 30 da su, me zaka ce? His legacy is that he tried to help. Ya yi ƙoƙarin taimakawa a ɓangaren aikin soja, amma na faɗa masa a ɓangaren ci gaban ƙasa a gaskiya ya gaza, a ɓangaren samar da lantarki ya gaza, batun ilimi ya faɗa da bakinsa cewa ya gaza. Idan ka ɗauki waɗannan ɓangarori guda biyu, idan babu lantarki ba za a samu ci gaban ƙasa ba, idan ba ilimi babu ci gaba. No electricity, no development, no education, no development. Suke Masra shugaban jam'iyyar adawa ta Transformers of Third Party kenan. To har yanzu dai kan batun rasuwar shugaba Idris Deby, wakiliyar mu Cima'ila Yusufu ta tuntuɓi wani masanin tsaro a jamhuriyar Nijar, Sani Rufa'i, game da gudunmawar marigayin a yaƙi da Boko Haram. Iya da matuƙar horon jini a 'yan kasashen Afirka. Kusan da wuya ka ga wanda baya son shugaba Deby saboda dalilai da yawa. Musamman ma yawan halartar yaƙi da yake yi a daidai lokacin da wasu janar-janar na soji ko shugabanni na wasu kasashe suna cikin sanyi suna rayuwa. Shi a duk lokacin da barazana ta zo ba ɗaya ba biyu ba da shi ake zuwa yaƙi. Kuma wannan mutuwar da yi a iya sani na al'aji a Afirka ko a kasashen duniya ma da wuya in akwai wani irin shi. Kuma har rawar da ya taka wajen kawo Chadi ta zamana a ƙasa mai kwanciyar hankali. To kamar wace gudunmawa ce kake ganin marganyi Idris Deby ya kawo a yakin da tafkin Chad ke yi da kungiyar Boko Haram? Gudunmuwar da shugaba Deby ya kawo a yaki da kungiyar Boko Haram ai in ba dan rundunar sojin Chad ba, a zaman da ake yau kasashen wannan guda uku da Nijar, Najeriya da Kamaru, Allah kaɗai ya san me zai faru. Na farko kaga a 2014-15 lokacin da 'yan Boko Haram suka kawo hari a Nijar, sojojin Chad ne da kansu suka shigo suka kama sojojin Nijar aka kora su. Kuma manyan biranen Najeriya na Dikwa, Maiduguri da sauransu, rundunar sojan Chad ce da kanta. Idris Deby da kan sheje Dikwa ya kore 'yan Boko Haram. Hakan ka ɗauka wuraren da Boko Haram take kai hari a kasar Kamaru, duk rundunar sojan Chad ce ta kore su. To ko akwai wani tasiri da yakin na Boko Haram ya yi a kasar ta Chadi? Tasirin Boko Haram a Chadi ba ɗaya bake da na kamar sauran kasashe kamar Nijar, Najeriya da Kamaru. Inda kun ga taswirar kasar Chadi, ita dama Chadi kamar tana da wata alkariya ta hanyar shi tafkin Chadi. To dama Idris Deby da ya yi yunkurin aniya da yaki da Boko Haram ba don kasar shi bace kadai, dan saboda sauran kasashen ne wanda suke makwabtaka da Chadi yasa shi ya yunkura an yaki Boko Haram. Kuma kun ga bannar da Boko Haram ta masu sojan Chadi na karshe, alkawalin da shi Deby ya dauka wanda shine duk duniya ta gani, wanda shine yasa aka bashi ma babbar wannan gala ta Marshal na Chadi. To ko akwai wani kalubale da kake ganin shugabannin kasashen tafkin Chadi za su huskanta biyo bayan rasuwar shi
marganyi Idris Deby a yakin da ake yi da Boko Haram kin? Makomar yaƙi da Boko Haram bayan rasuwar Idris Deby ta shiga wani yanayi na ba tabbas. Tanda wani iko Allah mutuwar shi ta zo daidai da lokacin da Boko Haram take ƙara ƙarfi a Najeriya, take ƙara azazzafa har-haranta a wasu yankuna na Najeriya. To kaga kenan tuni mutuwar shi ta zo a daidai lokacin da za a ce ba lokaci ba ne mai kyau a yanayin yakin da Boko Haram kyan. Kuma yanzu mutuwar shi mutane jiya duka suna ɗarin cewa watakila da wuya a samu wani wanda zai yi nisa kamar shi a wajen yaƙi da Boko Haram, ba ma Boko Haram ba hatta da sauran 'yan yaƙi na jihadi. Idris Deby babu wanda ya nisa wajen yaƙi da su. Sani Rufa'i kenan wani mai sharhi a jamhuriyar Nijar. Kuna iya garzaya shafinmu na bbchausa.com domin samun wasu ƙarin bayanai akan marigayi Idris Deby. Akwai waiwayi kan rayuwar Idris Deby din a cikin hotuna da kuma rawar da ya taka a yaƙi da Boko Haram a yankin tafkin Chadi da kuma abin da baku sani ba kan ɗan Idris Deby din wanda ya zama shugaban Chadi. Da haka agogo muke cewa 7:14 a Najeriya da Nijar. Umaima Sani Abdulmomin ke gabatar da shirin safiya daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin zamu ji yadda hauhawan farashin kayan masarufi a Najeriya ko in ce 'yan kasar ke kokawa da hauhawan farashin kayan masarufi a wannan watan na Ramadan. A Najeriya kungiyar ma'aikatan kotuna a kasar ta lashe takobin ci gaba da yajin aikin sai baba ta gani da ta faro tun farkon watan nan. Wannan mataki na zuwa kwana biyu bayan wani taro da kungiyar gwamnoni ta yi da shugabannin majalisun jihohi da shugaban ma'aikata a fadar shugaban kasa, inda suka ce sun cimma matsaya kan bukatar 'yancin cin gashin kan bangaren shari'a. A jiya ne aka shirya wani zaman karshe da nufin kawo karshen yajin aikin da kungiyoyin suka shiga a ofishin ministan kwadago, sai dai zaman bai yiwu ba. To ko menene dalili? Zaradin Lawal ya tuntuɓi Comrade Musa Jimo, ma'ajin kungiyar ma'aikatan kotunan na ƙasa, domin jin ƙarin bayani. Jiya an sa mana mitin karfe 3 a yi zama, kuma mun je mun haɗu karfe 2:30 muna zaune a cike waje muna jiran shi minista na Kwangwadago, ba mu gan shi ba har karfe 4:30. A lokacin ne kuma hankalin mutane ya tashi, suka ce ba za su iya jiran shi ba domin ba sakon ko dalilin rashin zuwan shi, suka fice daga wajen zama. To amma ko kawo yanzu an sanar da ku dalilin rashin zaman naku na jiya? To bayan an watse shi mataimakin minista ya biyo jama'a kasa ya ba su haƙuri akan minista na ganawa ne da jama'a domin tattaunawa din, amma mutane sun ki su saurare shi domin sun ce ai ya kamata ko da yana ganawa ne da ya kamata ya bar sako. To shi mai mataimakin minista ya ka kokarin shi ya ga dawo da hankalin jama'a su koma, sun ki sun watse domin an zo da yawa, kuma kungiyar lauyoyi da jusun da mutanen ma'aikatan assembly duk suna nan a wajen, kowa hankali ya tashi an watse baram-baram, so ba iya zama din ba a jiya. Yanzu wani hali ake ciki? To a jiya din ma kan da mu muka lura ba mu san ikon Allah da dama zai faru ba, domin su wanda muke tunanin za su zo a yi zaman da su kungiyar gwamnoni na Najeriya ba mu ga ko ɗayansu a wajen ba. Mu dai mun ga mataimakin Chief Judge na Najeriya ya zo, lauyoyi suna nan da kowa, amma su wanda ake magana a kansu ake koke ba su zo wajen ba. So ina ji ya kasance a cikin abin da ya sa ma minista kila bai fito da sauri ba. Amma an ce a zaman da aka yi da wani kwamitin ƙwararru a jiya an cimma matsaya akan yadda za a aiwatar da waɗannan buƙatu naku. Labari ne dai kawai, domin ka gabara bai kamata amma mutum aski a ba da sanin shi ba. Mu ne da damuwa ba da ya zauna da mu, amma wasu ƙwararru sun ce sun zauna ba mu san su ba, kuma sun ce suna da niyyar cin amma damuwar mu abin nan. Kaga wannan da wahala, mu ba mu san maganan ba. Mu muna gani kawai propaganda ne kawai ake yadawa don a gyara a yi mutane a kau da gaskiya kar su gane me yake tafiya.
Comrade Musa Jimo ke na ma'ajin kungiyar ma'aikatan kotuna na ƙasa a Najeriya. To daga batun yajin aiki sai wanda ya shafi matsalar man fetur. Al'umma babban birnin Abuja a Najeriya sun koka kan matsalar rashin man fetur da suka shiga na tsawon kwanaki biyu. Rahotanni sun nuna cewa matsin da ake ciki na da alaka da yajin aikin da direbobi da ke dakon man ke yi. Wanda yanzu haka kamfanin kula da albarkatun man kasar na NNPC ke shiga tsakani. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo. Mafi yawan gidajen man a birnin na Abuja sun kasance a rufe yayin da jama'a suka ɗora dogayen layuka suna jiran tsammani. To a nan ina gaban gidan mai AA Rano wanda kusan shine babban gidan mai a wannan anguwa ta Jabi. Zan iya ganin dogayen layuka ga sunan wasu a jere ga sunan sun tafi wasu kuma a cunkushe ba ma a kan layin suke ba ana ta dai kokarin ganin an kutsa kai cikin wannan gidan mai yayin da su masu gidan man suka sa kwado suka rufe. Ko a ranar Litinin sai da shugaban kamfanin albarkatun man fetur na Najeriya Mele Kyari yana ta cewa babu zancen ƙarin kuɗin man fetur daga nan har zuwa watan Mayu. To amma ana haka sai ga gidajen mai suna rufewa biyo bayan yajin aikin direbobin tankokin man fetur ɗin da ke buƙatar ƙarin albashi. Kuma kamar kullum masu ababen hawa sun shiga mawuyacin hali saboda wannan mataki. Ai na fi awa 5 a wajen nan. Daga muna nan an sa motoci ya fi sa ga amma mu ga ma'anan a zazzane tun ɗazun. Kana ga abin da ke bayan sai koran mu suke. To ganin cewa ba wannan ne kadai gidan mai ba me yasa ba za ku bincika wasu wuraren ba? Duk kowane gidan mai kaji haka za ka gani. Abin da gani anan shi za ka gani. Wataƙila ma wanda yake aiki anan yana sauki akan wani gidan mai. Ko wanda anan ya kai kwana biyu bai aiki ba wallahi akan wahalar wannan mai. Suna sahuri suka zo wajen nan amma har yanzu ba labari. Wallahi na kai awa wajen 5 a gurin nan wallahi tun karfe 2 yanzu kuma muna karfe 5 da wani abu kaf garin nan garin Abuja girman garin nan ne da iya wurin da na san wallahi na je na babu mai. Ni tun karfe 2 na zo nan gurin gashi yanzu karfe 2 da wani abu a karfe 5 da wani abu kun nemi mu shiga an hana. To amma a ta bakin mai magana da yawon kamfanin na NNPC Kenny Obataru tuni sun shawo kan wannan matsala wadda ya ce bata shafe su ba illa dai sun shiga tsakani ne don samun maslaha. Tanker drivers are asking the owners of the truck to give them better pay. Yajin aikin kungiyar direbobin tankokin man fetur ne ya haifar da wannan rudani da aka shiga. Dama sun buƙaci masu tankokin su ƙara musu albashi su kuma suka ƙi. To amma yanzu haka kamfanin NNPC na shiga tsakani kuma atani direbobin sun amince su fara ɗauko man daga Legas zuwa sauran yankunan ƙasar. Don yanzu haka sun yi lodi. Ina da tabbacin cewa za a daina ganin layukan mai cikin awa 24 daga yanzu. Kakakin ya kara da cewa sun gudanar da wani taron masu ruwa da tsaki da nufin ƙara samun fahimtar juna inda ya ba da tabbacin cewa babu wata magana mai alaƙa da ƙarin kuɗin man fetur a nan kusa. To amma an samu ƙarin kuɗin man fetur a Najeriya musamman a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ga kuma makudan kuɗaɗen da ake kashewa wurin biyan tallafi. Kamar yadda NNPC ya sanar gwamnati ta kashe kusan naira biliyan 500 kuma duk da farashin man ya ɗaga a duniya babu alamun sauya kuɗin lita da al'umma ke sha a gidajen mai. Yanzu haka ana sayar da man akan naira 160 zuwa 165 duk lita kuma an fara ganin hakan ne tun daga watan Disamban bara. Irin tasirin da man fetur ɗin ke da shi ga rayuwar al'umma yasa 'yan Najeriya ke ɗora hannu a kirji a duk lokacin da wata matsala da ke da alaƙa da shi ta kunno kai. Jabir Mustapha Sambo, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To hawa-hawan farashin kayayyakin masarufi abu ne da aka cika samu a Najeriya kusan duk lokacin da aka ce azumin watan Ramadan da kuma bukukuwan ƙarshen shekara sun karato. Azumin shekara ta 2021 ya zuwa 'yan kasar lokacin da ake fama da matsin tattalin arziki sakamakon annobar corona. Salihu Adamu Usman ya duba mana farashin kayan masarufi a Yola da ke arewa maso gabashin Najeriya ga kuma rahotonsa. Nawa ne kilo madara? 2,000 wannan. A wasu ƙasashen duniya musamman waɗanda musulmi suka fi yawa da zarar an ce watan Ramadan ya iso, za ka ga manya da ƙananan 'yan kasuwa na rage farashin kayayyakin masarufi domin sama wa marasa ƙarfi sauƙi wajen sayayyar abubuwa da suke bukata yayin azumi. To sai dai kuma a Najeriya idan watan ya iso ko kuma lokacin bukukuwan Kirsimeti da ƙarshen shekara akan samu hauhawar farashin kayayyakin masarufi. Ko da yake akwai wasu 'yan kasuwar da ke rage farashi amma adadinsu bai taka kara ya karya ba. To ganin cewa yanzu an fara azumin Ramadan na shekara ta 2021 ne ya sa na zo nan cikin babbar kasuwar zamani ta Jambulo da ke birnin Yola
domin duba farashin kayayyaki da aka fi amfani da su yayin azumi. Nawa ne kilo madara? Wannan dano shine 2000 din. A nan ina baki wani shago ne da ake sayar da shinkafa da suga da madara da dai sauransu. Kuma ga masu saya suna shigowa domin yin sayayya. Malam menene sunanka? Sunana Yusuf Idris Mikael. Me ka zo saya a nan shago? Madara da bambita. Na saya kilo ɗaya ne na saya. A nawa ka sayi kilo? 2000. Shekaru da ya wuce baya an samu sauki, wannan shekarun ta zo da canji. To ga wata malamar. Sunana Hadiza Muhammad. Na zo sayan fresh ne akan 35 naira na saye shi, bai wani karu ba na fresh kan. To sai na menene ya karu? A irin su shinkafa su mai shi ya karu, su shuga. To yanzu kuma gani tare da mai shago. Sunana Muhammad Ziyaul Haq. Ya farashin kayayyakin masarufi yake bana? Gaskiya farashin din da sauki, musamman kaga wannan madara dano kafin azumi muna sai da kilo 1 naira 2200 ne. Da sauki, amma gashi masu saye suna cewa farashin da har yanzu na da wuta. Kafin azumi muna sai da wannan dano 2200 kilo daya. Albarkacin wannan wata mai alfarma muka rage wannan naira 200 din. Ita kuma shinkafa ana sai da kwano 1 naira 1000. Nawa galan din manja? Naira 3000. Suga fa nawa kwano? Kwano muna sai da ta naira 750 a yanzu. Kafin azumi ma 800 muke sai da ta. To na ga ma sinadaran da ake hada lemun kwalba da su kuma fa kasan abubuwa ne da ake kawo su daga kasashen waje. Maganan gaskiya akwai ƙari sosai a cikin su. To a nan ina ɗaya daga cikin wurare da ake sai da kayan marmari. Irin waɗannan kayayyakin da yana daga cikin abubuwa da ke ƙara kuɗi a duk lokacin da aka ce an shiga azumin watan Ramadana. Menene sunan malami? Sano Maru. Misali kamar wancan kwallon kankana da nake gani katon nan nawa kuɗi? Kwallon kankana katon muna sai da shi 1900. Kamun a fara azumi mutum zai iya samun shi ma ƙasa da haka. Mutum zai iya samun sauran 700. Me yasa idan azumi ya zo farashin kayayyakin marmari ke karuwa haka? Asali daga gona ne. Misali a rana kana sai da kwallon kankana nawa? A rana zan sai da kwankwa 100 ko 80. Wani mai sayar da kayan marmari a rahoton Salihu Adamu Usman kenan. Yanzu kuma sai labaran wasanni tare da Muhammad Abdu. Manchester City ta fice daga sabuwar gasar European Super League, ita ma Chelsea za ta yi hakan. Wannan matakin ya zo ne bayan da aka sanar cewa Chelsea da City suna daga cikin kungiyoyi 6 daga Premier League da suka amince su gudanar da sabuwar gasar. Sama da magoya bayan Chelsea 1000 ne suka taru a Stamford Bridge kafin wasan da ta kara da Brighton a Premier, waɗanda suka yi zanga-zanga kan shiga gasar da kungiyar ta yi. Chelsea da Manchester City suna daga cikin kungiyoyin Ingila 6 da suka amince su shiga sabuwar gasar, har da Arsenal da Liverpool da Manchester United da kuma Tottenham. Yau ne za a buga kwanton wasan mako na 29 gasar Premier League tsakanin Tottenham da Southampton. Za kuma ita ta burza tsakanin Aston Villa da Manchester City a wasan mako na 32 a gasar ta Ingila da za su ke cire ni a Villa Park. Sunana Abdulaziz Meman City. Wannan wasa da zamu yi da Aston Villa. To Chelsea ta jawo musu fa. Sabila da cin da suka mana za mu wuce ne a kansu. In kai lakari da yanayin tim namu da nasu mun fi karfin su. Aje ne kuma Chelsea ta yi kurman duro da Brighton wato baci a tsakaninsu. Wannan shine duro na 5 da Thomas Tuchel a karawa 20 da ya ja ragamar Chelsea. Aka doke sau 2 ya ci shi a kutun koma sa kungiyar cikin watan Janairu. Sunana Salisu Garba mai goyon bayan Chelsea. Wannan samu kuskure ne a tsarin yanayin yanda coach ya fito mana da 'yan wasa. Amma babu da tun da mun tashi mun samu fan guda ɗaya, dama muna so mu kai mataki na 4 ne. Amma muna gani a wasa na gaban Allah da za mu haura wannan matsayin insha Allah. Idan an jima Espaniya ko akwai wasannin mako na 31 da za ta taburza, inda Real za ta ziyarci Cadiz, wadda ta ci ɗaya babu ko ɗaya wasan farko a gidan Madrid cikin watan Oktoba. Sunana Bashir Mustapha mai goyon bayan Real Madrid. Game da wannan wasa da zamu buga yau, insha Allah wannan Cadiz din gaba ɗaya mun wuce su an gama sakamakon Barcelona suke biyo matsala, mu kan ba ma tunanin sa gaban mu. Sauran wasannin La Liga da za ta taburza idan an jima. Levante da Sevilla, Osasuna da Valencia, Real Betis da Athletic Bilbao da Deportivo Alaves da Villarreal da na Elche da Real Valladolid. To madalla a gaida Maman Skipa. A yanzu dai dukkanin kungiyoyin da ke buga wasan Premier Ingila da ke cikin sabon gasar da aka kirkira ta European Super League sun sanar da janyewa daga wannan wasa. Kuna iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin karanta ƙarin labarai akan wasan nan. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin da Raliya Zubairu ta haɗa mana. Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku.
Ni Umaima Sani Abdulmomin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku tare mu nan da minti 30 20 hantsi.